dama an zo gurin oga kullum aka fito duti ba abin da yake sai dai ya hau kan tebur ya dinga bacci yake ranka dade wallahi in yazo ina hawa ce ma saman da ka karɓi bashin te ba gurin maman gandai a ce wai ba ka rinka rigima da mai sai da garin kwaki wannan abin kunya ne kuma soja kuma kana soja kuma ka zo kai ta rigima da masu wake da hinkafa kullun ne to ga masu maman idi idan ya dinga zuwa yana ɗiban farfesu in ya zo ya sa kaki sai ya tafi ɗiban kai this na soja na soja this one na yes sir rigima da ku mutuwa dole no fighting you go fight no fighting you go fight no fight you go fight no fight no fight abi hankali